Gaskiya ne, namiji ba ɗan goyo ba ne kamar yadda mata suke faɗa. Yanzu dai ba mu ji wannan kalaman daga bakinsu ba, saboda ya auri tsohuwar masoyiyarsa wata Ahmad da Safeera sun yi aure. To abin tambaya a nan shine, ita kuma matan nasa ba za ku mata jaje ba? Saboda da a sa Safiran ne uwar gidansa kuma ya zo ya auri wannan baiwan Allah yanzu, da kuna nan kuna maganganu daban-daban a kafafen sada zumunta kamar irin namiji ba dan goyo ba ne, ai duk wacce da ta ce da ta yi kaza da namiji da ta yi kaza zai kai ta baro. Ba mu ji wannan maganan ba fa. Kuma na biyu shine a nan, na san da yawan ku kun rabu da tsofaffin samaranku. Ku sani fa duk wani tsohon saurayi in Allah ya nufe shi zai iya dawowa ya aure ki, yana da daman da zai iya dawowa ya aure ki. Da yawan ku kuma ku sani in saurayi ya riga ya rabu da ku ba zai taɓa dawowa ya aure ku ba har abada. Shi dai Ahmad ya riga ya breaking record, ya rabu da ita ya auri wata, ya dawo kuma ya ƙara aurenta a matsayin matansa na biyu. Alhamdulillah ya yi mutukan ƙoƙari, ita ma ta yi mutukan ƙoƙari. Amma da a sa ya fara aurenta ne, ya dawo ya auri wannan baiwan Allah yanzu, da rikicin da zai ballo a cikin gidansa da Allah kaɗai ya san irin yawansa. Aurensa na fari ya mutukan kamin ɗin spirit ɗin ita Safeera ɗin, kamar yadda kuka saba ganin bidiyonsa a da, za ku ga yadda take yawaita masa wasu abubuwa wanda bai kamata a sa mata da miji ba ma, ko kuma wance da ka aura kuna irin wa'annan abubuwan. To yanzu dai komai ya yi settling, mata kun gane cewa tsohon saurayinku zai iya dawo ya aure ku, kuma ba lalle ne tsohon saurayinku ba ya dawo ya aure ku. Allah ya ba su zaman lafiya.